Nan ma dai wani magidanci ne ke ƙoƙarin janye ruwa daga cikin gidansa ta hanyar amfani da injin ɗin ban ruwa bayan da ambaliyar ruwa ta mamaye gidan nasa. Kimanin gidaje fiye da 300,000 ne da suka ruguje sakamakon mamakon ruwan sama da ya haifar da ambaliyar ruwa a cikin garin Giyade da ke arewacin jihar Bauchi. A cewar wani mazaunin unguwar Jalo mai suna Ahmadu Muhammad, ambaliyar ruwan ta rushe masa gidansa wanda hakan ya sanya shi komawa wani gidan na daban. Gidajen mutane gaba da angoyi sun kurkuta kuma ruwa har yanzu yana kwanci ainihin kofar gida nan su kaban kadangu sun faɗi da cikin gida haka nan ga nan ma kuma ina ta gyara a nan ga ni ma yana cikin ruwa haka yanzu haka. Shin ka taba ganin irin wannan ruwa? A gaskiya ni ban taba ganin irin wannan. Me za a ce ka rasa a gidanka? Gaskiya na rasa ɗakuna da katangu gaba da a cikin gida saboda yanzu muhallin babu shi, maleji ake ta yi a cikin muhallin. Yanzu iyalai ina suke zama? Iyalai dai biyu sun tafi wuraren gidan hayan ma ya tsada ba samun su ake ba yanzu. Malam Abubakar Yalo da a yanzu haka yake neman inda zai ajiye iyalansa bayan rushe dukkan kangon gidansa, ya ce kusan ta ko ina unguwarsu ya rushe kuma sauran inda bai rushe ba ma suna tsoron zama a gurin. Akwai ɗakuna dai dai ko dabba dai babu, amma dai gaskiya dai ɗakuna kan yanzu ka gan su nan dai kowanne ba lafiya, wanda suka ɗan rage a tsaye ma yanzu duk an hukuta ba kowa a ciki. Kamar yadda na gane wa idanuna, akwai kimanin gidaje fiye da 300,000 daga unguwanni daban-daban da aka kai ga samun alƙaluman asararsu, kana kuma akwai wasu unguwanni kamar guda 6 waɗanda ba a kai ga tattara yawan gidajen da suka rushe a yankin ba. Na kuma tuntuɓi dagacin garin kuma wakilin wazirin Giyade Alhaji Tijjani Musa ko me ke ganin cewar ya haifar da wannan ambaliyar. To wani lokacin gaskiya rashin magudana ne, wani lokacin kuma kamar dai na bana gaskiya ba ma rashin magudana ba ne, saboda yanzu an kirkiri magudanan ne ma. Don yanzu hakan nan na dawo daga wani ƙauye ne nan arewa da Giyade, ruwan ya cika rafi ne sai yake ba da gonakin ma ya koma cikin gari, ƙauyen gaba ɗaya kusan sun tashi yanzu hakan nan. Yanzu nan magana da yake ma sun zo sun kirkiri magudanar da kansu suka kirkira wadda zai bada wata hanya ne daban, wadda kuma shekara nawa kusan shekara 10 yanzu da yin wannan titin ba a samu irin wannan ba sai yanzu. Dai gwamnatin jihar Bauchi karkashin sakataren gwamnatin jihar Barisa Kashim Ibrahim da kuma jami'an hukumar bada agajin gaggawa ta jihar wato Sema suka ziyarci fadar hakimin Giyade tare da mika tallafin kuɗi da kuma kayan abinci, kana tawagar ta sake zarcewa zuwa garin Isawa a karamar hukumar Giyaden inda nan ma wata gadar ke kokarin yankewa, kana tawagar ta karkara ziyarar tata ga yankin Buskuri na karamar hukumar Katagum inda nan ma wata gadar ta yanke. Daga Bauchi, Bello dan Hajiya Misau, labaran al'umma.